Allah barkan ku dai jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Sultan Masu Burbuda. Ina da farin cikin sanar da ku abubuwa guda muhimmai. Na farko ne kamar yadda kuke ganin talla shahararren fim ɗin nan namu mai suna Bodyguard ne. wanda muka tsaya muka tsara muka dage muka shirya muku shi karshen iyawar mu. Kai dalla saurara. A ranar mu fara haska shi tun daga ranar sallah a sinemu amma musamman Shoprite. Ranar 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah da 4 ga sallah mun shirya shirye-shirye na musamman da muka tsara za mu gabatar tare da mu da masoyanmu gabaki ɗaya na faɗin duniya, na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka, na faɗin duk mai jin yaren Hausa da yake kallon fina-finanmu na Indiyan Hausa da wanda yake kallon fina-finanmu na Hausa yana da tambayoyin da yake so ya yi mana. A ranar nan muna nan ranar sallah mu haɗu da ku gaba ɗaya a Shoprite mu saurari tambayoyinku mu ba ku amsa kai tsaye. An gama tsara wannan taku yanzu. Sannan mu yi muku wani abu guda ɗaya duk kalan muryoyin da kuke da bukata ko kuke ji muna yi a fina-finanmu za mu yi muku su live a wannan rana bayan an gama kallon fim za mu fito mu yi muku su live mu tattauna a yi bidiyo a gaisa a yi nishaɗi tare mu da ku gabaki ɗaya. I trust you. Akwai gasa da muka sa ta shirin fim ɗin Madugu waɗanda muka ce za mu dinga duba comments ɗinku waɗanda suka fi participating za mu yabi comments ɗinsu mu yi kyauta bayan mun gama episode 13 mun ware mutum 100 na farko wanda za mu ba su kyauta a ranar sallah. Dakata da Allah. 1 ga sallah washe gari kenan again mun ware mutum 50 su ma waɗanda za mu ba su kyauta a dai Shoprite ɗin nan duk mun rubuta sunayen ku abin da ya sa ban jero kiran sunayen mutane ba saboda ina da tabbaci da yaƙini dukkanin masoyanmu za ku hallara a gurin. What do you mean? Sannan rana ta 3 again za mu wari mutum 50 su ma za mu yi musu kyauta. Sannan sai rana ta 4 shine za mu wari akwai mutum 3 da muka ware wanda comments su ya fi yawa a episode 1 to 13 na Madugu sannan ya fi ma'ana su 3 su ma mun ware kyauta ta musamman wacce za mu yi musu ita ranar 4 ga sallah. Saboda haka ina gayyatar kowa da kowa dan Allah masoya dan Allah masu kaunar kamfanin Sultan ai mana kara za mu kalli fim din nan daga baki ɗaya jaruman cikin fim din nan ba iya su kaɗai ba har da sabuwar jarumar da muka gabatar muku za ku ganta tafiyayya muka je ƙasar Indiya muka ɗauko ta ƙanwan Manisha Kwairala ita ma za ta zo ranar da ita 1 2 3 4 kullum da ita za ta har a gama nunawa za ku ji yadda mai Indiya take yaren Hausa. Ba zan iya ba. Ne muku wannan alƙawarin in Allah ya yarda wataƙil in ma ta ji daɗi daga nan shikenan mun riƙe ta zama jarumar Kannywood. A zo a kalli fim ɗin Bodyguard sannan za ku samu ji shawarwarin ku mu ji wannan ɗin mu zo mu haɗu tare da mu da ku mu samu nishaɗi. Nagode daga naku Sultan. Masu Burbuɗar fassara. Su ne men fina-finan da doliya duk ɗan downloading na tabbatar da su yake amfani. Ina mai tabbatar muku da duk ɗan downloading da su yake amfani. Saboda haka banda waɗannan fina-finan duk wanda ya zo kama ka yace akan waɗannan fina-finan na da na lissafa ya zo kama ka kana da right da ka garzaya ka je ka shigar da shi ƙara. Idan ma ba za ka iya ba kana da right da za ka nemi lambar wayar mu a ƙungiyance mu ba mu zo da wannan tsarin ba. Ƙungiyar mu Kofar Wambai Marketers Association of Nigeria mu ba kame ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu shine dan downloading ya ma fara sanin mahimmancin sana'ar sannan ya yadda zai siya sannan ya dinga siya ba kawai a dinga bin mutane ana kama su ba wannan zalunci ne.
da dama ka sa a kama shi, idan baka da dama muka sanar da kungiyar mu za mu ɗau mataki a kansa. Sannan ina ba da shawara ga abokanan sana'ar mu, dukkan ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wasu su daina amfani da sunan Hausa fim suna lalata sana'ar mu. Ta ina za a ce wani mutum ya zo ha kawai kai ka je ka kashe miliyan kaza kayo fim, wani kuma ya fita ya je ya ɗau 100 ko 150 ya je ya ɗau mutane kawai ya tara ya je ya yi fim, kuma ya ɗebi jami'ai ya tafi yana bin mutane yana kamawa ana tura, ba a sai fim ɗinsa ba. Yanzu duk wanda yake fim mai kyau ya isa ce ba a siya. Yanzu ka ɗauko in ba ku typical misali da wannan fina-finai, yanzu Aminu Sera zai ce ba a siyan labari na, dan Allah nawa ya kashe yayo mai kyau. Yanzu Dadi Hikima zai ce ba a siyan. Bayan da za in juya bayana ba tare da kin ji kunya ba, ki kwantar da hankalinki. Barka da safiya, barka da safiya. Ga kayan marmari da gyada sun zo. Barka da safiyar labai. Barka dai. Kayan marmari sun fi daɗi a daidai lokacin da sun nuna kenan, musamman ma tuffa. Ardi, shin kuwa akwai kayan marmarin da baka taba sha ba? Akwai ɗaya, cherry. In tambaye ka mana, wani irin sani kai wa Ranbir? Me yasa ka tambaya? Gani ne ya min hanyar cin gidajen cacar tafar, kuma da muka yi karta da shi, da na cinye kasansa da ya gano magudi na biyi magana ba. To ni dai hasashe na biyu ne akan wannan al'amari. Ko dai shi mai matukar kirki ne, ko kuma dai na matukar so ya samu yadda ta ne. Kana da gaskiya. Duka harsashen ka daidai ne. Wato ka gane ina da wani shiri ne. Saboda haka yadda da juna tsakaninmu yana da matukar muhimmanci. Akwai wata harƙalla. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, wanda a cikin wannan lokacin mai albarka muke yin amfani da shi wajen turo muku da wato a sauke a nan, ko kuma in ce link na sauke fasarar Indiya Hausa, wanda yake kamar yadda muka saba yi a kullum, wanda yake idan masu kallon mu wato suna bibiye da mu a baya, wato sun sani cewa kullum sai mun kawo link ko kuma sauke a nan na fasarar Indiya Hausa. To haka ma dai zancen yake. Yau ma dai muna ɗauke da link ɗin ne ko kuma adireshin yanar gizo da idan mutum ya yi amfani da shi ko idan na ya shiga zai ba shi damar da zai sauke ko kuma ya kalli wannan fasarar Indiya Hausa a cikin wayan shi, wanda yake idan ku duba a cikin ƙasan wannan bidiyon wato za ku ga link number 1 wanda yake idan mutum ya kilikin a kai, idan shi sabo ne a cikin wannan channel ɗin zai ya tsaya ya kalli wannan bidiyon, wanda yake a ciki zai ga filla-fillan yadda ake yi wajen saukewa ɗin. Idan kuma mutum ya daɗe a cikin wannan channel ɗin wato ya saba sauke fasarar Indiya Hausa, abin da zai yi wato shine kawai tsaya ya saurare mu ko kuma ya kalli wannan bidiyon saboda ya ji cikakken bayani da kuma matakan da ake bi wajen samun daman kalla da kuma sauke wannan fasarar Indiya Hausa. Da haka kai tsaye bari mu wuce zuwa ɓangaren da za mu sa ko za mu lissafo makullin sirrin da za mu yi amfani da shi wajen buɗe wannan shafin. Abin da za ku yi wato shine ku taɓa ƙasan wannan bidiyon, wato za ku ga link a can ƙasa, wanda yake wannan link ɗin kai tsaye da kun shige shi wato zai bullo muku ɓangaren da za ku sa makullin sirri, wanda yake makullin sirrin wanda muke ɗauke da shi nambobi ne dukansu kuma guda 6 ne. Don haka namba na farko da za ku fara amfani da shi za ku sa 2. Da zarar kun saka 2 wato sai kuma ku saka 4. Da zarar kun saka 4 wato sai kuma ku saka 2 wato saura guda 3 kenan, saboda ai na faɗa muku guda 6 ne. Da haka kafin nan wato kafin lissafo muku wayannan sauran guda 3 wato masu kallon mu, idan ke ko kuma kai sabon zuwa ne a cikin wannan channel, muna buƙata da ku danna mana subscribing. Bayan kun danna mana subscribing muna buƙata da ku danna mana liking na wannan sabon fasarar Indiya Hausa da muka kawo muku shi, saboda hakan wato shine ƙwarin gwiwar mu da zai sa mu ci gaba da kawo muku wannan link ko kuma sauke anan na fasarar Indiya Hausa. Kai tsaye da zarar kun saka wayannan nambobi guda 3 wato namba na gaba da ku karasa za ku danna 2. Da zarar kun danna 2 wato sai ku danna 5. Da zarar kun danna 5 saura namba guda 1 kenan, saboda dama mun ce ai guda 6 ne ko. Haka kuma wato kuna iya zuwa cikin Play Store wato sai ku yi install ɗin application ɗinmu. Kuna zuwa ku yi search na Hausa Channel, za ku gan shi da jan logo kamar yadda kuke gani ga nan a saman wannan bidiyon kenan. Wato wannan shine logon mu
da za ku iya samun mu shi a Facebook, haka kuma ku shiga wato TikTok, haka da kun shiga Telegram kuna sacin na Hausa Channel wato za ku ga group ɗinmu sai ku shiga, haka kuma ku duba a ƙasan wannan bidiyon ma wato shi ma akwai link ɗin da zai ba ku damar da ku shiga cikin group ɗinmu na Telegram, wanda shi ma a can mukan tura da wannan link ko kuma sauki anan na fassarar Indiya Hausa. Haka kuma idan kun shiga Facebook wato kuna iya sacin na Hausa Channel, za ku gan shi da jan logo irin wannan wato sai ku yi liking. Haka kuma a ƙasan wannan bidiyon namu wato za ku ga namban wayar mu wanda yake mutum na iya magana ta WhatsApp ko kuma wato a link ɗinmu na group ɗinmu na WhatsApp, shi ma dukansu ta can mukan tura kai tsaye idan mutum yana da buƙata. Sannan sai kuma kar ku manta da cewa wato ko da mutum ya turo mana da sunan fim ɗin da yake buƙata wato zai ɗan yi haƙuri na kwana ɗaya ko kuma kwana biyu, ya danganta ne, saboda kullum mukan samu saƙonnin mutane daban-daban daga ƙasashe daban-daban kuma, saboda duka suna buƙatan wannan fassarar Indiya Hausan a cikin wayansu. Yauwa don haka dai mutum in ya daure ya haƙura wato insha Allahu wato in layi ya zo kan shi wato zai ga mun turo mai da kuma bayani ko kuma ansa na wannan saƙon nashi. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Haka kuma mutum yana iya turo mana da saƙon email kai tsaye wato idan yana da buƙatuwan wa'insu abubuwa da suka shafi Indiya Hausa ko kuma mukan yi tutorials haka na Indiya Hausa da kuma yadda ake wato buɗe YouTube da sauransu. Dukansu idan mutum yana da buƙatan haka yana iya turo mana ta wannan wato email ɗin namu wanda yake email ɗin bibzaria ne @gmail.com. Sannan kuma haka mutum yana iya shiga cikin Google ko kuma wato a browser cikin wayan shi sai ya rubuta wato BIB Zaria ko kuma Hausa Channel, wato kai tsaye zai ga adireshin mu ko yanan gizon mu da zai wuce, zai gan shi da jan logo kamar yadda kuke gani a cikin saman wannan bidiyon. Wato da mutum ya ga wannan logon wato logon mu ne, wato kai tsaye zai iya shiga sai ya duba bayanan da suka shafi wato fassarar Indiya Hausa kai tsaye zai samu. Sannan masu kallon mu sai kuma namba na ƙarki da za ku sa wato shine za ku sa 3, da zaran kun saka 3 wato sai ku bi bayananmu da muke yi a baya na yadda ake sauke wannan fassarar Indiya Hausa. Da kun bi wannan bayanan insha Allah za ku samu daman sauke wannan fassarar Indiya Hausa kai tsaye. Za ku danna OK ne, da zaran kun danna OK wato zai wuce da ku zuwa wato a shafin namu, sai ku danna ɗigo-ɗigo na saman wato browser ɗin naku, wato a can sama da kun danna shi sai ku danna Chrome wato zai wuce da ku zuwa Google Chrome. Da kun danna Chrome wato kai tsaye ta cikin Chrome ya fi sauƙi wajen sauke wannan fassarar Indiya Hausa, ba shi da wahala. Sannan da kun sauke shi wato sai ku tsaya ku kalla. Haka kuma wa'insu wato in sun sauke Indiya Hausa yakan musu wahalan buɗewa, da haka kai tsaye ku je cikin Play Store ku yi downloading na MS Player wanda yake shi ma ta jikin shi ana iya kallon fassarar Indiya Hausan nan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Kar ku manta dai ku danna mana subscribing, saboda gobe ma jibi anjima gata nan da shekara ɗaya duka kullum za ku samu fassarar Indiya Hausa a cikin wannan channel namu mai albarka. Mun gode sosai. Za ku iya tura ma 'yan uwa da abokan arziki kamar yadda muka saba faɗi. Dai wanda kuka sani yana buƙatar fassarar Indiya Hausa za ku iya tura mai da wannan link ɗin ko wannan adireshin kai tsaye, wato da kun tura mai insha Allah wato shi ma zai dinga samun fassarar Indiya Hausa, saboda kun san abin taimakon kai da kai ne ko yawa. Saboda idan ka samu ka kalla yau to kuma gobe ko kuma an jima shi ma wani na da buƙata, da haka abin da za ku yi kenan shine ku tura mai 'yan uwa da abokan arziki. Da haka kai tsaye shi kenan wannan wato shine cikakken bayanin hanyar da za ku bi wajen samun fassarar Indiya Hausa. Idan mutum yana so ya koyi kuma yadda ake sauke ne kai tsaye wato ya duba ƙasan wannan bidiyon wato zai ga mun sa yadda ake sauke fassarar Indiya Hausa. Idan ya clicking wato zai ga cikakken bayani ko cikakken bidiyon. Matsalar mu dai da wasu shine tariya. Lallai kar ku tariya wannan bidiyon, ku tsaya ku yi haƙuri ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, za ku ji cikakken bayanin yadda ake saukewa ɗin, ba shi da wani wahala sosai. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu, sai kuma zuwa gobe insha Allah za ku ji mu da wani ƙayatacce kuma ingantaccen fassara. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indiya Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda 2 ko kuma guda 3, ya danganta ne, wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90, wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi a yau fim ya fita a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin, wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi.
amma duk wata wato sai yi subscription kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauƙi, wato ga wakilinmu nan kuna iya mai magana kai tsaye, za ku yi tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan wanda yake dukan ko duba a cikin wannan ƙasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na VIP wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon, wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sabbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa, da haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya, ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawa, da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa Channel. Idan ya sacin ɗin Hausa Channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube, wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa, sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin.
dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne na farko kenan. Sannan na biyu dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indiya Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shi ne ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indiya Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indiya Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda 2 ko kuma guda 3, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi, a yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin. Wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauƙi, wato ga wakilinmu nan kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba a cikin wannan ƙasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon. Wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indiya Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indiya Hausa ba zai dinga samun sabbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin Indiya ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa, da haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indiya Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya. Ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indiya Hausan nan ba. Yawa, da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indiya Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye, sai ya sacin ɗin Hausa Channel. Idan ya sacin ɗin Hausa Channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indiya Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indiya Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati 2 tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indiya Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine
duk wanda suke buƙatan fassarar Indiya Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube. Wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indiya Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indiya Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indiya Hausa. Sannan kuma YouTube ai fim ɗin Indiya ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum yana so zai samu Indiya Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indiya Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indiya Hausa ta wayannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indiyan Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indiyan Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indiya Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shi ne ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indiya Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indiya Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda 2 ko kuma guda 3, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi, a yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin. Wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauƙi, wato ga wakilinmu nan kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti, wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba a cikin wannan ƙasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowanne da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP, wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon. Wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indiya Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indiya Hausa ba zai dinga samun sababbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin Indiya ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa, da haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indiya Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya. Ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indiya Hausan nan ba. Yawa, da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indiya Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye sai sacin ɗin Hausa channel.
idan ya sacin ɗin Hausa channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu daman sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba, ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube, wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa. Sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu, dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shine kaɗai hanyar da zaka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shine ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda biyu ko kuma guda uku, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi. A yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin. Wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin, saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauki, wato ga wakilinmu nan, kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba a cikin wannan kasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan kasan su. Yau da haka wanda yake Libya
wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na VIP wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon, wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawwa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sabbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawwa, na haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya, ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawwa, da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi, kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa Channel. Idan ya sacin ɗin Hausa Channel wato Google, kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo, wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya, wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube, wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa, sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum yana so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu, dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shine kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla, wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shine ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda biyu ko kuma guda uku, ya danganta ne, wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90,
wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi a yau fim ya fita a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin wanda yake group ne na Telegram wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai yayi subscription kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa da haka wanda yake da ra'ayi wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Don haka wanda suke Libya abu ne mai sauki wato ga wakilinmu nan kuna iya mai magana kai tsaye za ku yi tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu wanda suke Nijar kenan. Yawa muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan wanda yake dukan ko duba a cikin wannan kasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan kasan su. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon, wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sabbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa na haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya, ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri yana ƙin tsayawa ya saurare mu ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawa da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa channel. Idan ya sacin ɗin Hausa channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausa, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausa. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube, wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa, sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa
ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shi ne ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda 2 ko kuma guda 3, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi, a yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin. Wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauƙi, wato ga wakilinmu nan kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba cikin wannan ƙasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowanne da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP, wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon. Wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sababbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa, na haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya. Ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawa, da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye, sai ya sacin ɗin Hausa Channel. Idan ya sacin ɗin Hausa Channel wato Google, kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo, wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba, ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki, akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati 2 tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye.
na bayanin yadda ake sauke din, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube. Wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa, sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu, dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shi ne ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda biyu ko kuma guda uku, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi. A yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin, wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin, saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata, wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya, abu ne mai sauƙi. Wato ga wakilinmu nan, kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti, wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba a cikin wannan ƙasan wannan bidiyon, wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya, wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP, wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon. Wanda yake Cote d'Ivoire ma, wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sababbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa, da haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni, insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri, insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya. Ko mutum ko da sati ɗaya zai yi, yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawa,
Da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi, kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa channel. Idan ya sacin ɗin Hausa channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausa, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausa. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausa. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube, wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa. Sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu, dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shine kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla, wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shine ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda biyu ko kuma guda uku, ya danganta ne, wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90, wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi. A yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin, wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin, saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauki, wato ga wakilinmu nan, kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan.
yawa muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan wanda yake dukan ko duba a cikin wannan kasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowanne da sunan kasan su. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na VIP wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon, wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa da haka wato duk wanda yake buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sabbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa na haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu, amma fa sai mai haƙuri saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya, ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawa da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa channel. Idan ya sacin ɗin Hausa channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube, wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa, sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla, wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shine ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu
da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda 2 ko kuma guda 3 ya danganta ne wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90 wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi a yau fim ya fita a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin wanda yake group ne na Telegram wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi amma duk wata wato sai yayi subscription kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba yawa da haka wanda yake da ra'ayi wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya don haka wanda suke Libya abu ne mai sauki wato ga wakilinmu nan kuna iya mai magana kai tsaye za ku yi tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu wanda suke Nijar kenan yawa muna da wakilai a nan Nijar muna da wakili a Cote d'Ivoire muna da wakili a wannan wanda yake dukan ko duba a cikin wannan kasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan kasan su yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya wanda yake ga namban shi na mun sa shi a kasan wannan bidiyon wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a kasan wannan bidiyon yawa da haka wato duk wanda ke bukatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sababbin fina-finai ba a YouTube me dalili saboda ba fim ne naka ba fim din India ne don haka ba anan ne aka yi fim din ba don haka baka da damar da aka dauki fim din wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube yawa na haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufan mu kuma zai gane bayanin namu amma fa sai mai haƙuri saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya ko mutum ko da sati ɗaya zai yi na ƙin haƙuri yana ƙin tsayawa ya saurare mu ba zai samu Indian Hausan nan ba yawa da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa channel idan ya sacin ɗin Hausa channel wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausa wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausa da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake amma fa ku sani masu kallon mu duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba a yau bane ba a jiya bane sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube. Wanda yake hakan matsala ne matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake bukata ba komin binciken da zai yi komin sacin da zai dinga yi ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba me dalili saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka kuma ba zai ma yiwu ba
wannan ya zama kayan sata kenan. Da haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum yana so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu, dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shine kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shine ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa, shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda 2 ko kuma guda 3, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi. A yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin. Wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin, saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata, wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya, abu ne mai sauƙi, wato ga wakilinmu nan, kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti, wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba a cikin wannan ƙasan wannan bidiyon, wato za ku ga mun sa namban su kowanne da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya, wato yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP, wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon. Wanda yake Cote d'Ivoire ma, wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sababbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube. Yawa, da haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni, insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri, insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fassarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya. Ko mutum ko da sati ɗaya zai yi, yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawa, da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye, bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fassarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi, zai shiga cikin browser ne na wayan shi, kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa Channel. Idan ya sacin ɗin Hausa Channel, wato Google kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu, insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye, wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo, wato kowane fim mutum yake so, wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin, wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake, insha Allah wato kai tsaye, wato zai danna
kan inda faston yake, da mutum ya shiga inda faston yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba, ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki akalla sai ya sati ɗaya wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, wani abin mamaki wato shine duk wanda suke buƙatan fassarar Indian Hausa wato sun fi kowa rashin haƙuri a YouTube. Wanda yake hakan matsala ne. Matsalan shine wato mutum ba zai samu Indian Hausan da yake buƙata ba, komin binciken da zai yi, komin sacin da zai dinga yi, ko zai kwana sati ɗaya ne yana neman Indian Hausa a YouTube ba za ku same shi ba. Me dalili? Saboda wato tsare-tsaren da ake da shi na sababbin fassarar Indian Hausa. Sannan kuma YouTube ai fim ɗin India ne aka ɗauka aka fassara, don haka YouTube ba za su baka daman ka ɗauko kayan da ba naka ba ka zo ka ɗaura shi akan YouTube ɗinka, kuma ba zai ma yiwu ba. Wannan ya zama kayan sata kenan. Don haka YouTube ba za su yadda da haka ba, Google ba za su yadda da haka ba. Abin da yake faruwa wato idan mutum na so zai samu Indian Hausa, hanyoyi guda biyu ne kaɗai ake samun fassarar Indian Hausa. Kullum ko da lokaci za ka iya samun sabon fassarar Indian Hausa ta wannan hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko wato shine hanya ta kyauta, wato shine ta YouTube, wanda yake akwai bidiyoyi da yawa, ba wannan channel ɗin ba, ba wancan channel ɗin ba, channel da yawa wanda suna kawo bayanin yadda ake sauke Indian Hausa. Amma lallai idan za su koya maka a kyauta yadda za ka sauke Indian Hausa, lallai fim ɗin zai kasance wato ba sabo bane da aka fassara shi a ranar ko a satin. Dole sai ya kasance fim ɗin da ya ɗan kwana biyu ne, na farko kenan. Sannan na biyu, dole ne zai kasance sai ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, saboda shine kaɗai hanyar da za ka bi wajen ka samu daman sauke wannan fassarar Indian Hausan. Me dalili? Saboda sai sun ɗan wahalar da kai, sai ka tsaya ka ɗan kalli bidiyon tukuna kafin ka samu daman kalla. Wanda yake YouTube dama ba sa biyan mu kuɗi idan mutum bai tsaya ya kalla ba, wanda yake shine ɗan kuɗin da ake samun taro da kwabo da ake siyan wato data ko mega ɗin da ake samun daman saka muku wannan fassarar Indian Hausan. Yawwa, tunda yake ba kuɗi kuke biya ba, shi yasa ya zama na kyauta kenan na YouTube. Yawwa, sannan sai kuma wato tsari na biyu da ake samun wato sababbin fassarar Indian Hausa shine wanda ake samun kullum mutum zai samu fassarar fina-finai guda biyu ko kuma guda uku, ya danganta ne. Wanda yake kun ga a wata ɗaya mutum zai samu fina-finai guda 90 kenan, ko kuma ya samu guda 60 zuwa 90. Wanda yake wayannan sababbin fina-finan sababbi ne a satin da aka fassara shi, a yau fim ya fita, a yau za ka iya samun shi a cikin wannan tsarin na BIP, wanda yake kuɗi ake biya sai a saka mutum a cikin wannan tsarin. Wanda yake group ne na Telegram, wanda yake wannan group ɗin kai tsaye muke turo da fim da mutum zai samu ya sauke a cikin wayan shi. Amma duk wata wato sai ya yi subscription, kamar yadda kake subscription na mega ko datan wayanka, haka shi ma za ka yi wannan subscription ɗin saboda ka dinga samun wa'innan fina-finan kai tsaye a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka zo kai ta sacin ko kuma kana ta yawon neman fim ba. Yawa, da haka wanda yake da ra'ayi, wanda yake da bukata wato zai iya biyan kuɗin shi, wanda yake kuɗin da ake biya naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Da haka wanda suke Libya abu ne mai sauƙi, wato ga wakilinmu nan, kuna iya mai magana kai tsaye, za ku iya tura mai da karti wanda yake ko kuma ku tura mai ta nita da sauransu, wanda suke Nijar kenan. Yawa, muna da wakilai a nan Nijar, muna da wakili a Cote d'Ivoire, muna da wakili a wannan, wanda yake dukan ko duba a cikin wannan ƙasan wannan bidiyon wato za ku ga mun sa namban su kowane da sunan ƙasansu. Yau da haka wanda yake Libya wato in yana buƙatar ya shiga tsarin namu na BIP, wato zai ma namban namu na wakilinmu da ke Libya, wanda yake ga namban shi na mun sa shi a ƙasan wannan bidiyon. Wanda yake Cote d'Ivoire ma wato ga namban shi na mun sa a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, da haka wato duk wanda ke buƙatar wannan fassarar Indian Hausa sababbi a cikin wayan shi ba tare da ya sha wahala ba, duk binciken da mutum zai yi na Indian Hausa ba zai dinga samun sabbin fina-finai ba a YouTube. Me dalili? Saboda ba fim ne naka ba, fim ɗin India ne, don haka ba a nan ne aka yi fim ɗin ba, don haka ba ka da damar da aka ɗauki fim ɗin wani ka je ka sa kuma a cikin YouTube.
Yawwa, na haka ina ganin duk wanda ya tsaya saurare ni insha Allah zai fahimci yadda muka dosa, kuma idan ya haƙuri ya jimri insha Allah wato zai gane manufanmu kuma zai gane bayanin namu. Amma fa sai mai haƙuri, saboda masu neman fasarar Indian Hausa sababbi gaskiyar magana ba su da haƙuri, shi yasa wato buƙatuwan ba ta biya. Ko mutum ko da sati ɗaya zai yi yana ƙin haƙuri, yana ƙin tsayawa ya saurare mu, ba zai samu Indian Hausan nan ba. Yawwa. Da haka ina ganin wato masu kallon mu kai tsaye bari mu mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na baya hanyar da ake bi wajen sauke fasarar Indian Hausa, wanda yake abin da mutum zai yi zai shiga cikin browser ne na wayan shi, kai tsaye sai ya sacin ɗin Hausa Channel. Idan ya sacin ɗin Hausa Channel wato Google, kai tsaye zai kawo shi shafin namu da zai samu damar sauke wannan Indian Hausan, wanda yake inda mutum yana bibiye da mu insha Allah wato zai ji cikakken wannan bayanin yadda muke bi wajen sauke wannan Indian Hausan. Da kun shiga kai tsaye wato zai nuna muku wato a shafin ko adireshin mu na yanar gizo, da mutum ya shiga cikin shafin namu na yanar gizo, wato kowane fim mutum yake so wato zai shiga cikin shafin. Idan ya shiga cikin shafin wato sai ya je daidai inda fastan fim ɗin yake. Da zarar mutum ya je inda fastan fim ɗin inda yake insha Allah wato kai tsaye wato zai danna kan inda fastan yake. Da mutum ya shiga inda fastan yake wato kai tsaye zai wuce da shi inda link ɗin yake. Amma fa ku sani masu kallon mu, duk fim ɗin da kuka ga kun same shi a YouTube wato ba a wannan satin ya fita ba, ba a yau bane, ba a jiya bane, sai ya kai kwanaki, akalla sai ya sati ɗaya. Wanda suka biya kuɗin su sai sun kalli wannan fim ɗin da sati ɗaya ko sati biyu tukuna kafin ku iya samun shi a cikin YouTube kai tsaye na bayanin yadda ake sauke ɗin, wanda yake akan samu kullun sirri ne da wa'insu bayanai da dole sai mutum ya tsaya ya kalla tukuna kafin ya ji hanyar da zai bi, da kuma dabara da hikiman da ake amfani da ita wajen kallon wannan Indian Hausan. Mun gode sosai da kasancewa tare da mu masu kallon mu.